Kai kurma ne? Yunwa kake ji ne? To shikenan yi magana za a baka 10k. Kai magana in baka 50,000. To shikenan final yi magana za a baka 100,000 ka je ka sha ruwa. Allah dai ya ga waya ta kai mun ta da su faɗin 100,000 Allah ya saka wa da gaire. Mata juma a riga da huta ya gari mota ki ce wannan? Ta wuce sai aka yaya. Normal ne wallahi gaskiya na gani ba zan rufe baki na ba. You look so fresh and clean. Kin kyau sosai da kyau saboda haka ni sai na faɗa I really love you ina son. Dala dakata. Kai yanzu da an Allah baka ji kunyan ma kusanto ni ba? Ka dube ni ka dube ka? Irin ku ne 'yan talakawa 'yan ƙarya kawai. 'Yan talakawa ka zabi. Irin ku ne in aka je aka ga makwancin ku ma ba ma za a iya hadiyan yawo ba. Fuck you motherfucker, can't you see maza ne a gaban ki? Baya a ji a sadata.